Amina, ya gari? Madalla. Lafiya lau. Har yanzu ba auren ba. Allah sarki. To bari in gaya mi. Abin da zai yi shi za a tsaya yi. Ko kuwa? Gaskiya ne kam. Katakori kina tafasa kai keken hakiki ce sai katakori sai katakori. To katakori kuwa ke ba ki san shi ba mu muka san katakori. Kwarai ban san shi ba kam. Babu dan iska a garin nan irin katakori. Shi katakori? Duk matan da kika gani a garin nan da wacce ta shiga fasikanci ta shiga ta lalace take karuwanci to katakori shine hanyarta. Shi katakoran? Katakoran. Ke bari ma an gaya miki wani abu. To. Katakori. Wannan dan kayan da ya kawo ai dan ki ba da kai ne bori ya hau. Ni kuma yake ta wani aure na zai yi? Ta aure zai aure. Zan mayar masa yan kayan da ya kawo mun. Aya rannan muna shira da shi. Rannan muna shira da shi. Ike ta kin fara ba shi haɗin kai. Dan kun fara gangara a ramin nan. Allah ya gani kuma ran kai masa kansa wannan fasikantin ba za a yi da ni ba. Ayo kuma wannan abu dai in an yi shi. A dama haka yake Ibro? Yo kuma ke dai ba zai za in kika saki har kika ciki a garin nan ga gari daman da an yi abu ko ake yi abun kunya ka dana ta iya dashi a duniya. Kwarai ma kuwa. To ka ta kori wajen iskanci ya yi digiri. Ni ba zan jan kai masa kayan. To na da gaya miki ne. Sabuni. Malam Sannu dai. Ina wuni mu. Ina wuni. Lafiya lau. Gidan lafiya? Lafiya lau. Madalla. Yawwa, to gara da Allah ya sa na haɗu da ke. Dan da ina Allah in je gidan naku. Ko ba haka ba? Haka ne. Saboda ni nan dan wanda in gaya mun cewa wai ai dan sabani ya zo har kun rabu ma. To an rasa laifin waye a ciki. To tabin na hakuri ake yi. Ko ba haka ba? Haka ne. Ko me za a yi idan shi zaman aure hakuri ake da shi. Wannan din zan same shi in masa nasiha. Yawwa. Sai yanzu malam bawo ana zaman hakuri da aure kai ka yi hakuri miji bai yi hakuri ba ai aure ba za ta yi daɗi ba ko? Ai ba haka bane ku da mun mata ai ku Allah ya bai hakurin. Mu maza ya ba mu da hakuri. Bawo barka da lafiya da lafiya ga bazawara Ya gida. lafiya gari madalla ana shirin ne. Muna nan dai muna tattaunawa. Bawo ana zoci. To madalla madalla Allah ya taimaka madalla Ka lafiya. Allah ya taimaka Madalla. Yawwa. Saboda haka da Allah ki hakuri ki koma gidan mijinki ta binne. Ko ba haka ba? Domin ni aminin wanzan ne ke kuma mahaifinki amini na ne. Kin ga ko abun nan duk kusan na ne gaba daya. To na ji. Yawwa da Allah a yi zuwa zuciya faɗa.